Rabuwa ba mutuwa ba sai gamawa bai bai sai wata ran. Rabuwa ba mutuwa ba sai gamawa bai bai sai wata ran. Happy Kandi a 2019. Min yi ban kwana. Rabuwa ba mutuwa ba sai gamawa bai bai sai wata ran. Happy Kandi a 2019. Min yi ban kwana. Rabuwa ba mutuwa ba sai gamawa bai bai sai wata ran. Ya ƴan uwa a yau sai mu gode Allah. Min yi ban kwana. Da har mun yi karatun mu ba kasala. Min yi ban kwana. Na ga wasu ma suna kuka har da kwalla. Min yi ban kwana. Na san rabo da ciwo amma a dole na ni ban kwana. Happy Kandi a 2019. Ni ne ban kwana. Rabuwa ba mutuwa ba sai gamawa bai bai sai wata ran. Wai na furin su kwalwa to babanmu. Min yi ban kwana. Domin kuka kana share hawaye. Min yi ban kwana. Sunan ka muke da tawa a addu'ar mu. Min yi ban kwana. Gashi yau za mu yi rabewa ona yin ni ban kwana. Happy Kandi a 2019. Ni ne ban kwana. Rabuwa ba mutuwa ba sai gamawa bai bai sai wata ran. Our principal has him as his kindness. Min yi ban kwana. We don't know how to express him our happiness. Min yi ban kwana. You are the greatest, all of us come Min witness. yi ban kwana. There's no one like you among the principals. Ni ne ban kwana. Happy Kandi a 2019. Ni ne ban kwana. Rabuwa ba mutuwa ba sai gamawa bai bai sai wata ran. Sunan abokai da zan saba na shauku. Min yi ban kwana. Domin a science fani ba da tamkar ku. Min yi ban kwana. Shi ya saka ma nake ta kira a gare ku. Min yi ban kwana. Mu dinga kawo ziyara online. Ni ne ban kwana. Happy Kandi a 2019. Ni ne ban kwana. Rabuwa ba mutuwa ba sai gamawa bai bai sai wata ran. Abba ta abba na Maryam House Princess. Min yi ban kwana. Adam Muhammad Emma Princess. Min yi ban kwana. Baba Sale na Talatu Bijan Princess. Min yi ban kwana. Kangwal Fani ta Eba Zulai Haddam. Ni ne ban kwana. Happy Kandi a 2019. Ni ne ban kwana. Rabuwa ba mutuwa ba sai gamawa bai bai sai wata ran. Na je isa karatu ba ka da ganda. Min yi ban kwana. Usman Rabi'u Sakuwa Owa Komanda. Min yi ban kwana. Abdullahi Eba Maryam Adabda. Min yi ban kwana. Aziz Dan Inuwa Onayin. Ni ne ban kwana. Happy Kandi a 2019. Ni ne ban kwana. Rabuwa ba mutuwa ba sai gamawa bai bai sai wata ran. Sagir Umar Gamawa Headboy ni ne. Min yi ban kwana. Abdulrazak ya uɗe ba station namu ne. Min yi ban kwana. Isha ku garba ɗe ba jami manawa ne. Min yi ban kwana. Habibu Abdullahi Hafsan na ba mu ni ban kwana. Happy Kandi a 2019. Ni ne ban kwana. Rabuwa ba mutuwa ba sai gamawa bai bai sai wata ran. Habibu Hassan Santiga Lau Smart Boy. Min yi ban kwana. Abdullahi Babai ya gamawa bai bai. Min yi ban kwana. Sagir neman na Antika Dios Boy. Min yi ban kwana. Awal lebo da gauda onayi kayi ban kwana. Happy Kandi a 2019. Ni ne ban kwana. Rabuwa ba mutuwa ba sai gamawa bai bai sai wata ran. Ya sale na mara ne house captain. Min yi ban kwana. Baballe mu'azu kai baka fight. Min yi ban kwana. Sadiq ne sifatas kun ba na forgetting. Min yi ban kwana. Alhaji Zakir Esa lanar bai da ni maka ban kwana. Happy Kandi a 2019. Ni ne ban kwana. Rabuwa ba mutuwa ba sai gamawa bai bai sai wata ran. Abba lauje fatas kun na takace. Min yi ban kwana. Zakar Muhammad guri na karatu kai fice. Min yi ban kwana. Usman Garba na san baka so a ce. Min yi ban kwana. Suleiman Hes Ali Odubo kai ma na yi maka ban kwana. Happy Kandi a 2019. Ni ne ban kwana. Rabuwa ba mutuwa ba sai gamawa bai bai sai wata ran. Baban gida bandit da gauda na yi ban kwana. Min yi ban kwana. Sadiq Fidaro fatus kun sai wata rana. Min yi ban kwana. Muhammad da Zuli a garai dangina. Min yi ban kwana. Awal tajin na ummu gamawa a yau na yi maka ban kwana. Happy Kandi a 2019. Ni ne ban kwana. Rabuwa ba mutuwa ba sai gamawa bai bai sai wata ran. Musa Garba ta yanki fa na Rukayya. Min yi ban kwana. Awal Ahmad Eba Maryam Gadiya. Min yi ban kwana. Abbas
Abdullahi yaro daga Kudiya, Kin yi ban kwana. Muhammad Babar Abdullahi na Zainab zaki ban kwana. Kafin yi kandi a 2019. Mun yi ban kwana. Rabon abokin tuwa ba zai zama wa bai bai wadar. Sa'idu ni gane Maryam nai ban kwana. Kin yi ban kwana. Wala Allah san bulan na sai wata rana. Kin yi ban kwana. Ishaq Muhammad na mu nai ban kwana. Kin yi ban kwana. Social free bet Ali Tunaddin na yi ban kwana. Kafin yi kandi a 2019. Mun yi ban kwana. Rabon abokin tuwa ba zai zama wa bai bai wadar. Zai zama wa bai bai wadar. Kafin yi kandi a 2019. Mun yi ban kwana. Rabon abokin tuwa ba zai zama wa bai bai wadar. Sallo diye bulan na san ka koyo. Kin yi ban kwana. Adam Nuhu makawa ne maka oyoyo. Kin yi ban kwana. Alhaji Isa na Maryam ni zan sanyo. Kin yi ban kwana. Lawan Musa na kai rafitin kuri sadin ni ban kwana. Kafin yi kandi a 2019. Mun yi ban kwana. Rabon abokin tuwa ba zai zama wa bai bai wadar. Abba Abdullahi bana na murna. Kin yi ban kwana. Yaya Tijjani sakwa sai wata rana. Kin yi ban kwana. Garba Haladu mai ubi na ban kwana. Kin yi ban kwana. Sule Mali House Captain na yi maka ban kwana. Kafin yi kandi a 2019. Mun yi ban kwana. Rabon abokin tuwa ba zai zama wa bai bai wadar. Abdullahi Muhammad Security mu. Kin yi ban kwana. Abdul Rashid mi Felix kulin owar mu. Kin yi ban kwana. Muhammad Abdullahi Haƙi namu. Kin yi ban kwana. Dan Idris Adam na Amina Azare ne mun kwana. Kafin yi kandi a 2019. Mun yi ban kwana. Rabon abokin tuwa ba zai zama wa bai bai wadar. Abdullahi Magaji na Fatima Zara. Kin yi ban kwana. Baban gida Akuro kai kana da zarra. Kin yi ban kwana. Awwal tagen na ummi baka da tsara. Kin yi ban kwana. Bara Ibrahim Dallami na mamsu ne maka ban kwana. Kafin yi kandi a 2019. Mun yi ban kwana. Rabon abokin tuwa ba zai zama wa bai bai wadar. Anas Ibrahim gabaki sai wata rana. Kin yi ban kwana. Abakar Manu wakili ne ban kwana. Kin yi ban kwana. Da Gauda zana je mai garɗe ba Amina. Kin yi ban kwana. Usman Idris Riba da na Aisha a gari ban kwana. Kafin yi kandi a 2019. Mun yi ban kwana. Rabon abokin tuwa ba zai zama wa bai bai wadar. Muhammad Ubale na MD Health Kin Prefect. yi ban kwana. Kafi Ogar Baɗan Kila na Prefect. Kin yi ban kwana. Usman Idris Library Prefect. Kin yi ban kwana. Abubakar Adamu Eva Sadiya ne maka ban kwana. Kafin yi kandi a 2019. Mun yi ban kwana. Rabon abokin tuwa ba zai zama wa bai bai wadar. Ya Amir na sa wato Isa Muhammad. Kin yi ban kwana. Sana sa Dubai Muhammad Muhammad. Kin yi ban kwana. Nazara wato Hussein Muhammad. Kin yi ban kwana. Bashar Muhammad kafin Laraba yau ne maka ban kwana. Kafin yi kandi a 2019. Mun yi ban kwana. Rabon abokin tuwa ba zai zama wa bai bai wadar. Muhammad Murtala ne wata Prefect. Kin yi ban kwana. Muhammad Siraja Kadire Isfafet. Kin yi ban kwana. Bin LMD na Maryam Senior Prefect. Kin yi ban kwana. Kabir Abdulkadir a gama wa gari na ne ban kwana. Kafin yi kandi a 2019. Mun yi ban kwana. Rabon abokin tuwa ba zai zama wa bai bai wadar. Sagir Rafi'u Madi ba ne ban kwana. Kin yi ban kwana. Awal Bindo Prep na gama wa gari na. Kin yi ban kwana. Sagir Umar a yau ne muku ban kwana. Kin yi ban kwana. Sayar gama wa student happy kan ni ban kwana. Kafin yi kandi a 2019. Mun yi ban kwana. Rabon abokin tuwa ba zai zama wa bai bai wadar. Bayis principal babu kamar ka gare mu. Kin yi ban kwana. Sauran malamai ilimi ko kuka bamu. Kin yi ban kwana. Sagir Umar na yau waka a gare mu. Kin yi ban kwana. Waka ta za mu kare happy kan ni ban kwana.